Wannan shirin da za ku kalla kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai! Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji, sanda na ɗaya mai murga, sanda ɗaya mara murga, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji. Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil. Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita ɗaya mai murki, lita ɗaya mara murki. Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaki. Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne. Baƙin mai ne mai kyau da nagarta. Bawan Allah wani zai sa maka? Na gamsu kowanne ma za a iya samun a ciki. Ipcon Oil duniya ne. E3 data kenan a yanzu an daga darajar mu zuwa namba 1 wajen arayar data da kuma farashi mai rahusa. Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan naira 230 kacal. Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauki da saurin sarrafuwa. Muna karrama manyan abokan hulɗar mu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data. Makan yi zaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data. Na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana, sana'a tara magani na bacin rana, saya ka sai da karkasa da zafin nema, karkai nan kai can ka kasa samu komai, karkasa ko haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa'a sharin kwantai da wuri ba ta halal kabar ba ko yan kai
ina jiran zaɓin ku. Alhaji gaskiya kwakwalwata tana ce min mu zaɓi sana'ar, amma kuma zuciyata ta karkata ɓangaren kuɗin, kuma abi ka san abin da hakan yake nufi a gare mu. Shin ku ka manta nasihar da aka mana a gidanku? Wato kada mu zama masu biyo son zuciyarmu a duk sanda wani babban al'amari ta so mana. Nasara tana tare da mai aiki da kwakwalwa ilu. To kaji zaɓinmu ya fito a nan. Sa'a da kake magana wannan ta Allah ce, kuma kaga muna da Allah tunda muna da imani. Gaskiya ne. Alhaji Allah, Alhaji Baitullahi, Alhaji a koya mana sana'ar yadda za mu dinga samun manya-manyan miliyoyin kuɗi suna shigowa akai-akai. Wataƙila nan da ƙanƙanin lokaci sai ga mun zama hamshakai, mun kai ka ko ma mu fi ka Alhaji ka mu koma gida kuma ka gani mu je da manya-manyan abubuwa ko ilu. To, za dai ku samu abin da za ku samu idan Allah ya musu albarka. Amma zama kamar ni wallahi sai kun jure, sai kun yi haƙuri, sai kun mai da hankali, saboda nasara ba ta zuwa lokaci guda. Alhaji sa'a ce dai ba mu da ita sosai, amma maganan albarka kullum muna samun addu'a daga gurin iyayenmu sosai. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta, bayan wayon ƙarshe za ka dawo buya. Wannan gama an yi an gama ne, karki damu. Insha Allah yayin nan da ɗan wani lokaci wuyanmu zai ƙara kauri fiye da na kika san shi a da. To Allah ya yarda. Ni dai abin da nake so in na fito zan je unguwa ko zan je wani waje daga an ganna a rinka ga mata Alhaji Rabi can. La. Ai ba Raba za a kira ba, suna zan canja. Alhaji Rabu'u mai dala. Sai an kamba wa sunan. Haka za a dinga kiran sunan. Haka za a dinga kiran sunanki. Ga Hajiya Salamatu, ga Hajiya Salamatu mata Alhaji Rabu'u mai dala. Haka za a dinga kiranki. To naji. Ni dai yayi abin da nake so da kai. Kar neman kuɗi da aiki ya sa ka manta da cin abinci akan lokaci. Sannan ka rinka kwanciya kai bacci da kyau dan Allah. Mai kyautawa kenan. Wannan ai kamar an yi an gama. Kin san ni ban da wani abu daga wannan neman abin da muke yi da zan faranta miki rai, sai kuma umarninki. Duk abin da kika ce da zai faranta miki rai sai an yi shi. Salma bari mu baki ki dan huta. Za mu dan karasa gyaran ɗakin mu. Na sabon gidan mu ba? Allah sarki, nesa ba ta yi maganin kusa, amma da ba don haka ba me zai haɗa ka da gyaran gida. Karki damu. Wannan cikin kankanin lokaci 'yan aiki ma za mu samu. Zan ka 'yan aiki mai dafa abinci daban, mai gyaran man ɗaki daban, mai gyaran gado daban, ke duk abin da kika san hannu na yi ke kawai sai dai ki ɗauka ki saka a baki ko ɗauka saka miki a baki. Komai za dinga miki. Ki ji tawan? To shikenan ba damuwa. Ka je ka aikin ka sai ni waya anjima. To shikenan. To bai na gode. Kai Ilu Salma ta iya soyayya. Zai sha farin ciki idan muka yi aure. Lalata wani magana. Duk iya soyayya ta kai sau da ne? Dari me rage? Ka san me rage na? Wai kudin da muka tsinta da muka ba Alhaji. Ya mana godiya ya mana komai. Duk fa farazana muka yi na wannan yunkurin tafiyar tamu. To da ya kyale mun tafi fa mun nuna kaman ba mu bukatar kuɗi, baya a cikin bukatar kuɗi muke. To da ya ba mun tafiya zai. A ba Rabi, ai ranar tsaye da girman Allah muna yin taku 1, 2, 3 da jo wallahi juya zan ce sallame mu Alhaji. Ba kunya. Haba Rabi, ni kuɗin fa na ɗauka ma kuɗin ne ya zama namu ba. Wallahi kawai dai saboda tsoron Allah ya sa mu kamera. Shi kuma saboda rashin tsoron Allah sai hana mu ko sisi. Wallahi ba zai yi ba. Top. To wallahi ban ce ba mu kuɗi ba sallame mu Alhaji. Yanzu ga wannan shashayen kudin naka. Mu je mu dan karasa gyaran ɗakin nan. Kaga gurin nan gidan nan yayi ga ɗaki ga falo. Wannan falon namu ya isa saukar baki. Ka san fa nan gaba har gida za a dinga zuwa canjin dala. Allahu akbar. Za mu irin wannan abun ma da na ga wasu suna dan harda sunaye ko?
mu haɗa sunayenmu da na da naka mu rubuta ilu rabe ko rab ilu ko ilu rab za mu saka ko rab ilu ba wakati ne ni ma'ata da kudi na ce da zafin nema ko a sifika ba a toshe kunnen kurma barkallan samu wani ka bai samu ma muddin in ka hada da shi da zafin abi wa alaikum salam karima how are you I need you to change my dollars. Yanzu, how much is your rate now? To mu ka san ba mu da baka da matsala da mu shafshaf ne mu kamar yadda ka saba zuwa a sallame ka tafi. So please make it very urgent. I need the Noga. Na gajiya. Ya yo. Sano? Oga. How are you? Come. What is the problem? And what are you looking for? Looking din shi muke yi. Amma wada fo din ne ban gane ba. Allah gafarta. Kai baka fahimta abin da ka gane ba. Oga, problem babu. Kawai dai muna son dai ka san mu ne mu san ka gane fuskar mu so next time ka zo wani lokaci. Rabe, Ilu, haba, wannan wani irin abu ne ya ku firgita shi. Ba firgita shi aljanu ne mu za ka sa mu firgita shi. Me ke da mu kare? Aljanu ne mu? Mun kawo kuma maganar firgitarwa. Da muka mu ma canji muke yi. Khalifa, who are these boys? Na oga new boys su din ne dai. 1 2 Rabe Ilu 1 2. Mu ne canji muke yi. Please, this one. Yes. Yes. Khalifa. I do so. Let me have my dollar sign. Allah Ilu ku rabu da shi. Ha ba. Kai dai ka je ka canza mishi mana kai dai kai mishi canjin shi. Na ruwanka da mu. Masa gari. Mu ma canji muke yi. Muna canji. You too, you are changing the dollars to Nigerian currency, abi? Haka. You mean when I came back next time, I will meet you here, not Khalifa? I said when I came back next time, I would meet you here, not Khalifa. Na fahimci abin da ya faɗa. Haka ne. Amma nan din ne babu Habiba nan. Haka. No, I didn't say Habiba. Okay. I said when I came back, I will meet you here. Ka gane. Ni na kamar na gane. Haka. Haka ne. Ba a tara kudi na ce da zafin nema ko a sifika ba a toshe kunnen kurma barkallan samu wani ka bai samu ma muddin in ka hada da ci da zafin nema wayo in yayi yawa yakan zaman wauta bayan wayon karshe zaka dawo boya. Salamu alaikum. Barka dai. Ni zan canza mota. Wallahi ni zan canza. Lafiya kuwa? Ko barayi ne ku? Wani irin makuta kuma kai kake wani barayi kuma? Barayi ne mana ku. Ya barayi. To me haka? Canji muke mu ɗan canji ne. Za mu tsaya za mu baka sababbin ɗan dubu kake za mu baka sabon. Haka ake neman canji. Na ga muku ina buƙatar canji ne? Wallahi za mu canza maka. Za mu baka farashi mai kyau. Mutumina ka jira. Kai ya kai shi ba barayi ba barayi bane mu. Wallahi ba. Ni me nake ji ne? Daga ganin fuskokin wannan sun yi kama da wannan. Wani irin barayi kuma? Barayi ne kenan. Barayi ne mana. Wallahi ba barayi ne. Ba ya ka jiga maka wallahi mu yan kasuwa ne. Ya ba zama da zuwa kan gaskiya mu ba. Wallahi canji za ku rike mai to me haka kuna ta surutu saurare ni. Kana ji ba. Canji muke wallahi. Canji muke kamar da dan uwana ya faɗa. Mu nan anan ba da bai san ma'anar irin mana canji. Wallahi ba barayi bane. Kada kira barayi mana. Ai haka ne wai. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka dauki nauyin kawo muku shi. Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin ƴan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci. Ki hakuri mana, abin da nake kokarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau. Ni dai ka tura min kuɗi na. Yawwa. Hamara be. Na audu. Saboda dan Allah ka hakuri mana. Kokarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
dan Allah ka fidda ga kunya ka turo min kuɗin mutane. Ba ku da wallahi ana ta kokari yi muku abu. Kunga kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci. Password ɗin fa? No, ba password. Masha Allah. Aba. Malam wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya? Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada. A Umar Bojo data jarabawar WAEC, NECO da NAPTEP duka ana biya. A Umar Bojo data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo data. Ma fi mishkila. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir korin har kiɗan samba uwar gida. Bani dahir kori. Mun zo da dahir kori. Bani dahir kori. Kuma karbi dahir kori. Ki bani dahir kori. Na zo in baka dahir kori. Mun batun dahir kori. Ka ji dai batun dahir kori. Ya sa daɗin girki, ya sa kamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir kori alfaharin matan gida. Lallai dahir kori na kira shi da sirrin gida. Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantinsu bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir korin har gidan Mutanen Kano ta damu. sai dahir kori. Dan mutanen Kaduna ta mu. Sai dahir kori. Har mutanen Jigawa duka. Sai dahir kori. Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida. Sai dahir kori. Muna gabatar muku da Ipcon Tracer Lubricant. Bakin mai na babur mai taya uku wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya auku. Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro. Ipcon Oil. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kama karka bari su. Bayan Allah lafiya? Ka ba mu su kai. Kamar ya ba ku su. Kalifa, wayannan mutane da kake gani barayi ne suke neman su yi wa Alhaji Gali na Allah kwace da tsakar rana saboda haka ka ba mu su. Barayi kuma? Ba barayi bane wayannan. Ba barayi bane. Kai kaga Kalifa, bai kamata ka ba wa barayi mafaka ba a shagon ku. Dan haka abin da nake so da kai ka ba mu su. Na gaya ma ba barayi bane, sabon yaran shagon nan ne su ma. Su ma yara ne a shagon nan. Wannan din? Yaran shagon nan ne. Na ce ka ba mu su kamun Alhaji ya zo, dan na tabbata in ya zo ya kira musu 'yan sanda. Barka da Alhaji. Barka. Na so. Na suka shiga. Alhaji wallahi ba barayi bane, yaran shagon nan ne su ma. Yaran Alhajin mu ne, sabon zuwa ne. Alhaji naka? Eh wallahi. Khalifa, ina so ka san cewa duk da ba canjin dala nake yi a nan ba, amma a kasuwar nan nake. Idan abin da ka gaya min gaskiya ne, yaran Alhaji ne, to me yasa ban taba ganin su a nan ba? Wallahi Allah Alhaji ba barayi bane. Wallahi in ma baka yadda ba, ka tambayi makwabtan mu za su gaya ma gaskiya, wallahi ba barayi bane. Su ma yaran shagon nan ne, kawai sabon zuwa ne, ba ku san fuskar su bane shi yasa. Amma fa ba abin da suka dauka. Kawai sun ga dala a hannuna ne suke kokarin su kwace, lalle sai sun min canji. Wallahi ranka ya daɗe za su rana. Gidadawa ne, 'yan ƙauye ne, za su iya aikatawa, amma wallahi ba barayi ba ne. Ba da ka fahimce su ma, wallahi ba za su wannan ɗinka ba. Su in suka ga mutum da kuɗi, muddin suka ganka da kuɗi, jikinsu rawa yake su karɓa, amma wallahi ba barayi ba ne ranka ya daɗe. Abin da ke so da ku, kuma ku ja musu kunni, saboda idan ba haka ba, wata rana za su jawo kansu matsala wanda kuma za ku shiga daga ciki. Insha Allahu ma haka ba zai faru ba ranka ya daɗe. In Allah da ya haƙuri dan Allah. amma fa wannan mutanen ba da mun kama su fa. Wallahi sun yi sa'a. Wai, Kariba. Ya faka buɗe, ya faka. Sun tafi. Ku fito da Allah, sun tafi.
ƙarya kake ina suka tafi na gano fa tunda muka zo gurin nan fa kai baka jan ciki baka kaunar mu fa mu ba kishiyoyin ka bane ka da ka jinga mu so muke mu tsaya da kafa mu ba so mu tsaya da kafan yaro wannan kaji ni ba ni da wata matsala da ku ban da wata matsala da ku suna nan amma cewa suka ku fito kawai yan tambayoyi ne babu duka babu zagi ba ka da haka wa zo mu fara zuwa bari cikin kalifa ba ku cin ina ne mun ga ku mun yadda daga yau sai yau ko ba za mu ƙara taɓa dukiyar kowa ba ko nawa ne da kuɗi ba ruwan mu da sun je danka mana hannu tukuna ba wani kariya bane ba wani kariya ba wani kariya bane da tashi hankali rabi kuna ji yanzu dai ba kun tabbatar ba sa nan ba ko kun gani da idon a ka dai faɗa kamar yana mun yi da kai ka faɗa dai mun yi sai kun yi gyara saboda zaman birni ba ɗaya yake da na ƙauye ba zai yi idan mutum ya zo kuka gan shi da kuɗi ba ku je ku ta shishige masa nan a ɓarayi za ku na tashi ba zai yi ba ɗazuma na ga wani kwastoma ya zo kun je kun shiga jikinsa ba a haka ana yau kuwa rabe na rantsi da Allah ne yanzu gaba ɗaya komai ya fita mun akai mu tafi gida gobe ma dawo samun yanayi ko wallahi mun ji shawaran ka mun gode ka je dawa anya khalifa ko dai kun hada baki da su ne a cutar da mu an karsa mu da kamata ita mun gode na ji bature can garin mu yayi turanci don't work harder work smarter ai shi yafi alamomi ya nuna fa ba iya turanci za mu koya a harkar nan ba dole sai mun koyi iya mu'amala da mutane magana ta gaskiya na gano ne ma nesa da shagon nan ma da muke hatsari ne ko abinci ne za mu ci to kamata ya yi kawai bari idan khalifa zai fita ne sayan abinci kawai ya siyo mana kawo shi kenan sai mu zauna lafiya in ya so duk bige-bigen da za mu yi shi a nan kofar shago da shago da suke zagaye da shi a nan Allah ta mutum sai mu samu samu sannan magana koyon turancin nan mu je mu nemo wannan yaron agent din nan wannan sammani mu je mu nemo sammani mu zo kaga shi yana da shige-shige yana da harka da gayu ya san inda zai kai mu dan koyi turancin nan a gaggauce ba wai irin dai na kasuwanci dai mu iya shi amma wannan wahalar haƙina amma dai ba yanzu ba to kai dalan ka tsallaka nan danjin na katsawa dan sai na bun sa baki na ani yawa ma ba na ji wallahi a'a ni ina ji ni ba abin da hana ne jin yunwa babu shi a wani tashin hankali zai ba nan ka ci ina ga gudanar yana ko to tun lokacin yallaɓai suka ce su ba za su iya zama ba gida za su koma gobe sa dawo ka ce sun ga tashin hankali ke sosai faran kai daɗe wallahi da ƙyar na danna mutanen masu karabu da su to amma ya yanayin mu'amalar su a zaman shago ina fata dai ba su nuna alama za su ba da wata matsala ba saboda na ga zuciyarsu a kusa take to gaskiya dai yanzu dai ba wata matsala matsalar su dai guda ɗaya ce yawan shishigewa da suke yi a kwastoma in suka ga mutum da kuɗi don wannan cinedin nan ma da ya zo sai da ya fara tsarguwa da su saboda yanayinsu to wannan ai ba ma ce matsala ce babba ba ina ganin kamar rashin sabawansu da ganin manyan kuɗi shi ya janyo haka amma na san za su saba da lokaci a ayin labai ni fa ina zargin sun zo ne domin suna ƙulla alaƙar su da kwastomomin da suke zuwa gurinka yarka da hankali kwantar da hankalinka ba wani da barka dai sammani ai sam sai afi ya fi suwa amma sammani sai ka ce wani wannan ai ba zai ba to abin da muka sammani naga sunanka ne kuma ai ba canzuwa zai ba ko tunda kuke kun taba jin wani mai suna sammani a dan ban ko dan siyasa ko kuma wani shahararren da kuɗi wanda za a ce gashi sunansa sammani to kai ma ka zo da yaro ya zo da zance mai kyau ni so nake na zama wani gagarumin mai kuɗi ko ɗan ƙwallo sai in cire wannan sunan sai in sa suna na Sams na fi son sunan da an ji an san wannan mai kuɗi ne
amma a ce wai sammani, ai kana jin sammani ka san abin ya zo da kalar talauci. To sammani Sams ɗin da ka faɗa sunan masu kuɗi ne? Inyamurin da ya fi kowa kuɗi a garinmu sunansa Sam, Mr. Sams. Kai baka taɓa jin wani shahararren ɗan ƙwallo mai suna Samuel Eto'o ba? Mun taɓa samu, mun taɓa ji. Yanzu ba wannan ba sammani, ai Sams. Abin da muka zo mun lura yanayin zafin neman ka kai ma irin namu ne. Sai dai kawai zuciyar ce ba ɗaya ba. Zuciyar ce ba ɗaya ba. Yanzu so muke da Allah ka haɗa mu da wanda zai koya mana turanci idan mun tashi daga kasuwa ya zo ya rinka koya mana sai mu biya shi, saboda mun lura wannan harkar canjin idan mutum bai iya turanci ba akwai matsala sosai. Wannan ai abu ne mai sauki. Kun gani babu kalar turancin da ban iya ba, ko na 'yan kasuwa ko na aiki na wani waye duk na iya shi. Idan za ku biya ni da kaina zan zauna in koya muku. Zafin nema, zafin nema, zafin nema. Za ka iya? Me ya amfanin zama na abin ni shekara da shekaru a ce ban iya turanci ba? Yanzu nawa za ku biya ni na rinka koya muku turanci? Zai iya. Ai da gani da ganin shi zai iya. Za mu baka 50,000 amma za ku koya mana turanci da za mu koya sosai. To 50,000 ta yi. Kuma na tabbatar da cewa idan na fara koya muku in ko ka ji daɗi ma za ku yi min ƙari. Saboda haka yanzu za ku ban kafin alƙalami ko gobe ma sai mu fara. Ba damuwa, za mu baka kafin alƙalamin, amma yanzu so muke mu je da kai banki ka koya mana yadda ake hada-hadan banki da wannan abin nan. Yadda ke tura ta waya ɗin nan. Da kuma ATM. Na gane. Ai duk wannan ba wahala. Ko yanda kuke so ni mu je da koya muku yadda ake. Salamu alaikum. Malam Ilu Malam Rabi. Ai jiya ba ku daɗe da tafiya ba. Alhaji ya zo. Kai. Khalifa jiyan nan ba kyau. Abokina ina sauraron ka. Ai ina baka labari. Jiya bayan mun tashi, kasan da yake ni na tsaya. Kuka tafi kuka bar ni. Lokacin da na fita bakin titi zan tafi, kawai Allah ya aiko min da wani mutumi in gaya maka makararre. Ya zo yana neman dala zai canja. Ido a rufe faka na gaya maka. Ai wanye wata ban gaya ma na yanke shi. Na sa masa farashi mai tsayi. Ka san wani abun mamaki ga mutumin nan? Wallahi ko tayawa bai balle ne mai sauki. Allah kuwa haka na samu riba akan shi ta naira miliyan 3 da wani abu. Lokaci ɗaya akan mutum ɗaya. Miliyan 3? Ƙwarai. Ilu, me wani abun mamaki a wannan sana'ar in dai za ka yi? Amma abokina, ya aka ka haɗa kuɗi a wannan time ɗin? Ko dai mai gidanka ka kira ya tura masu? Haba, hauka ake? Ko ni bani da hankali ne ba kuɗi na fito nema ba? Ai sa'anninmu ne ta kira abokanayenmu ya dinga har haɗa kuɗaɗen wajensu. Sai na tabbatar da kuɗin nan sun cika cis wallahi. Allah. Kai ma sa'a kai baka ji kirana ba saboda na tabbatar da cewa kuɗin nan da na karba a wajen sauran za su ishe ni in sallame shi. Gida, da Allah a daidai ina ne ka samu wannan kwattoro? Nan bakin titi daidai gaban shagunan nan. Wai dan Allah dan annabi haba Rabi. Wai me yasa duk wanda ya zo nan gurin ya kun nuna mar asalin siffar ku asalin halin ku? Kai Hanifa, mu ba ɗan koyo ne, don haka duk abin magana mu gane akan mu dole mu tambaya. To, ban ga abin laifi ba, yana da kyau mu san daidai mu san ba daidai ba a cikin wannan harkar. Mu san fari mu san baki a cikin wannan harkar. Mu san riba mu san faɗuwar ta. Khalifa, kane su yi tambaya. Ai Hausa sun ce matambayi baya bata. Kuma su ma insha Allah a sannu za su ɗau haske, za su koyi wannan sana'a. Abun ya faru ne daidai kaf da sallan magariba. Ina baka labari har kafa tana fadawa ban wata ba na danna Aliya waya. Dama mun kwana biyu ban fita cilin ba. Ta fito muka tafi muka je muka yi cilin da ma aka mata bindiga da kuɗaɗe. Kai ka san ni ba wasa. Kai kaga matsalar ka. Abokina kana da sa'a a wannan harkar. Kana sa'ar rayuwa kana samun manyan kuɗaɗe amma hanyar da kake bi kake kashe su wallahi ba lallai ka bi ba lallai fa kai kuɗi ba a haka.
ba za ka taba ajiye kuɗi ba. Ba za ka gane ba. Da Allah amma ai hakuri kada a ce mun cika shishigi. Da Allah cilin din nan wata harka ce ta samun kuɗi ko kuwa dai. A ba ɗan uwa. Ai ka ji an ce cilin ko bindiga to ana magana ne na kashe kuɗaɗe. A je a ɓarnatar da su kuɗaɗe ne an same su yadda za a kashe su. Ainihi ina samun wannan kuɗaɗen yarinya ta kawai na yawa na ɗauki ta muka zo muka huta muka warwasa kawai na mata bindiga da kuɗaɗe ta. Haɗila illa a ba za ki albarka ba wallahi ba za ki albarka ba. Juwa ka samu kuɗin a wannan yanayin da ake ciki ka ɗauki yarinya kai ba ka ba kai ba muharraman ka ba ka je ka keɓance da ita a ba za ki albarka ba shi sa ga kanin duk a kuɗi kana cikin harkar samu a baka kana kuɗi kai ba bishiya ba duk jijiyoyi sun fito a jiki a Allah ya gada ba har nan ga jijiya da ta fito ko za ki albarka. Ya rage albarka. Khalifa, wai kai dama wannan bakin naka haka suke? Ilin kenan. Haka suke? Raben kenan baka ma ji bakin ilo ba. Gaskiya wannan mutanen naka ba mutane bane. Tabbas ba su iya magana ba. Mutum yana magana bakin su ba sakata. Duk magana ta fito kawai sai ya gaya mutum. Babu maganar sakata. Kira za a yi kan nemi kuɗi. Ka samu kuɗin Allah ya baka. Amma abu na farko da za ka yi ka je ka saba ma Ubangiji. Kuma na tabbata iyayenka ba su taɓa cin sisi ba a cikin irin wannan tuwo. Haka gaya ma waye gaya ma? Ya haƙuri abokina. Khalifa, sai yanzu na tabbatar da abin da kake gaya min akan wannan mutanen naka. Ba za mu sani ba inda irin wannan rayuwar ce. Ka gane rabu da su. Salamu alaikum mai gida. Mun gode. Ba dai kai ka san irin maganar za ka. Za a gyara. Ka ga mu ce masa kodaddan. Za a gyara, za a gyara. Daga ƙauye suke. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin manjuye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. BBK Data. Yes, BBK Data. BBK Data. BBK Data. Da zarar ka kalli nishadin fuskokinsu ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishadin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishadin ka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data ƙarshen tabbas. Yes, BBK Data. BBK Data. Ƙarshen tabbas sai godiya. Dawo na ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye. Mai goruba ne. Salon ka sa injina ya buga? Hajiya ya tuce ki wallahi. Malam ina ruwanka? Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar! Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4-stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara. Yaya mu zuba ne? Mu zuba. Mu zuba. Madalla da Ipcon Lubricant. Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan. Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin manjuye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nema wani in ya da wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema ta kai in baka da komai ba. Shaibu! Shaibu! Ina direban nan ya tafi ne. Na majiya. Ga nan zuwa. Shaibu ina ka shiga ka ta kwala mai kira. Wallahi ina can bakin gate ne hajiya. Gani nake gani. Shaibu kin motar nan zaka bani fita zan yi wata kawata ce ta zo zan je in dauke ta. Okay. So no need mu tafi tare. Ga wannan kuɗin. Okay. Sai ina nufin fa za ka tafi gida ne bi gobe in na dawo an jima gobe inda baka sai ka dawo.
insha Allah. Na gode, Allah saka da alkai. Ba damu. Ba damu. Ka tafi fashe aibu. Ba damu. Ina gaya maka idan dai muka juri haka to tabbas mun samu duk abin da muke so. Akwai nasara. Wai ba ku tafi ba? Muna nan. Za ka wuce kenan. Ko ba ku da kudin mota ne mu je sai biya muku mana. Da kuɗin mu kawai je ka abinka ba dai ka kulle shagon ku ba kawai yi tafiyanka wani muke jira ku. Allah ya kiyaye. Khalifa da matsala ne? Kana ji ili? Kullum da safe sammako za mu dinga mana zuwa wurin nan. In ma za mu dinga fitowa daga asuba mu fito mu je wannan baccin asara mu zo ga shaguna nan burjik a nan gurin ake harkar nan ba wani guri ba. Marabi mu koma daga can bakin titi inda motoci suke zirga-zirga mutane suke zirga-zirga a nan kasuwar take. Zilu ni ba dama in ba da shawara ne a ɗauki shawara ta. Ba wai an ƙi taka ba haka ne mana gaskiya ne maganar ka amma dai can inda motoci suke zirga-zirga suke kaiwa suke kawa su kansu 'yan canjin naga suna zama a gurin ai da rana saboda haka ne ya kamata mu je mu kafa mu tsari shikenan. Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro yayi sana'a domin wata rana sana'a tara magani na baccin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema karkai nan kai can ka kasa samu komai karkasa ko hadama ka kasa gano daidai Allah ke sa a tsare mu sharin kwantai da wuri ba halal ka bar riba ko yan kai shi dan kwale ne aja canji ne. A'a ba canji ba ne. A canji muna canza kuɗi na kowane ƙasa, muna canza kuɗin China, kuɗin Amerika, kuɗi har da na Iraki duk muna canzawa. Naira zuwa dala, dala zuwa naira, ko yen na ƙasar China, kowanne muna bayarwa. A ba canji nake so. To. Ba canji me amfanin ki? Me yake so? Ai ba iya canji kawai ake samun kuɗi ba fa iya canji kaɗai yake kawo kuɗi ba. To. Ba lallai sai kun yi canji ba akwai abubuwan da za ku yi da zai iya kawo muku kuɗi. To ai baki gaya mana cewa akwai samun kuɗi a cikin harkan ba. In dai harka ce ta samun kuɗi to kowace iri ce mu muna yi. Ko me? Ko menene? Ina son zaka bi ni kai. Za mu je gidana za kawai ka dan taya ni hira ne zuwa safe sai in sallame ka in dauko ka amma kawo ka nan aje ka in baka son ka zo kai kadai hattara da ilus hattara zan ci mutuncin ka nabi me kike nufi da wannan maganar naki ina nufin ba lallai sai ka ta bin mota da gudu kana neman masu karban canji ba akwai hanyoyi da za ka yi making money da wurwuri. Allah da ka taki da dan tsaya da Allah na yanzu na fahimci me kike nufi. Hattara da ido. Yanzu bari in baka wani abu sai ka sallami yaranka kaga sai mu tafi. Abokin sa ne ba yaran sa ba. Okay to abokinka. Sai mu tafi gida. Ku tafi kai da su kula da safi. Aishi. Mu tafi ina. Gidana ka kwantar da hankalinka mijina baya gari. Hasali ma mijina yana kasan waje baya fa dawowa. So shine nake son dauke ka mu je ka dan ɗebe min kewa mu dan yi hira ne just kawai hira ne kakka da mu. Kakka da mu. Hello. Da ka ina zuwa. Yanzu na fahimce ki da kyau. Ilu. Ka kudin nan. Kara asarar su. Kai ma tafi da ke cin nan ninka kudin kai wurin ka. Rabe, na rantse da girman Allah zan ci bakinka. Kudin. Kin ga, ke? Ina zuwa da kata da Allah. Yanzu na gane me kike nufi. To mu da kike gani nan ba 'yan iska bane. Da mutuncinmu, bar ganin mun zo mun zauna cikin dare muna fafutuka. Halal muke nema ba irin kuɗin da zai kai mu ga jahannama ba. Hawiya. Mu ba haka musuluncinmu yake ba.
bari ki idan mijinki baya zama tare da ke ya tafi can duk koma me yake yi, idan ba kya son zama da shi koma ki samu iyayen shi ko waliyan shi su raba auren, amma ba ku je kuna badala da ke da mijin naki gaba ɗayan ku ba. Mu idan ke da mijinki ku jahilai ne to mu da hankalinmu da iliminmu. Da Allah da ka san dan na zo na gaya ma bukatuna ba shine zai baka daman gaggaya min magana ba. Kar ka manta ce maka na fa nayi mijina yana Amerika. Ka san watannin shi nawa? Ka san shekaran shi nawa? Shekaran shi ɗaya har 3 a can. Wasu irin mata yake ta'ammali da su. Ni dutse ce? A hakan ma fa wai dan na ganga kai zubin mutanen kirki ne yasa na zo na maka wannan tayin, da zan je akwai maza da yawa a waje. Zan je in same su. Amma wai kai ne naga kayi shigan kirki dan Allah ka bar wannan wasa ko ta. To kin ga mishi kamar dan iska ne? Idan ban ci mutum kai rabe mun ma tashi wallahi. A'a ilo. Wallahi mun tashi. Kudin nan ilo. Wa? Ilo. Yanzu zo za ka bi ta kenan. Yanzu fa goma da wani abu. A za ka bi ta kenan. Daga nan zuwa asuba. Mun tina za ka a gida. Kake son ka bi ni ba shi. Wayo iyaye wa yakan zaman wauta, bayan wayon karshe za ka dawo buya, ka kasa fata babu mai sayan ko ɗai ma, Allah ba mu tsare da mu da zafin nema, ina ji bature can garin mu ya kai ka bi ta mana. Ai ban ta ce na so ba, ka ta ce. A ba saboda wulakanci da rashin mutunci. Allah mu tabbata Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dalla kaman ku ne muka wuce a can baya muna neman mai bukatar canji ko? Mu ne wani abu ne? Dalla wayan sayan daloli ne muke so ku canja mana zuwa naira. Wani uzuri ne na gaggawa ya taso mana. Muna so za mu sayar muku yanda za ku samu riba. To ina zuwa. Ina zuwa bari in dan yi waya. Zo dan tsaya da su. To shikenan. Kada fa ka yanke hukunci. Sai ka ba komai. Sai ka dawo. Oga. Ai mu nan in dai harka ce ta canji ba wani iya dala ba duk kasashen nan da makotan mu yawa Khalifa da Allah yau nawa dala take 1,500 to kana ji idan kana so ka saya ka ci riba sosai kamar nawa ya kamata ka saye ta kai har masu na kan tsibiri din nan ba wanda ba mai. An gama wannan ba matsala ba ne. In dai za ku dinga kawo kaya mai kyau to mu nan za ku samu komai a wurin mu rahusa. Ba komai kawai dai tambaya nake ne saboda ƙarin ilimi. Da gaske babu komai. 1,400 to shikenan nagode. Kasar ka sai an bubbuga waya an ji yanda abin yake Yawwa nawa za ku sayar mana? Dala nawa ce? Dala 5,000 ne. To nawa za ku sayar mana? Haka ne. Ai na ga mutane na kuma duk sun tashi. Idan ba mu sayar muku ba, wa za mu sayar ba? Ai ba wani doguwar jayayya. Kawai za mu sayar muku naira 1,100. Mun siya. Yayi? Mun siya. Rabe, irga mana. Da kawai ka buga ka gani nawa za abu nan. Zai kama miliyan 5,500,000. Zai kama? Ta cika. Ta cika? Ta cika daidai. Ka tabbata da dai? Haba. Karfa ka mana wasa ba. Ta cika daidai. Ta cika daidai. Yanzu abin da zai faru muna da kuɗi a ƙasa naira miliyan 5. Yanzu za mu ku taransafa na 500,000 sai mu je gidanmu sai mu ba ku kuɗin. Oce wannan ba damuwa ba ne. Ka ba su special open na wannan. Shikenan. Mutum ne ba da haɗa ba su. Kai za ka kawo za ka yi transfer 250 ni zan yi transfer 250 sai mu haɗa mu ba su. Aje dala gunka. Ku mu je. Sai
kuɗi sun cika cif sun cika daidai to masha Allah haka ake so yanzu da Allah duk sanda wani abu ya sa wani abin da ka mana ku je habbu to shi ke mun gode lafiya lafiya kalau kawai dai mun ji daɗin wannan harkar mun ji daɗin wannan kuɗi da kuka kawo mana sannan nan gaba in Allah ya sa aka samu dala mai ɗan sauki irin wannan to da Allah da annabi ku neme mu kwashe irin wannan yanzu da Allah saboda ku dinga neman mu da wuri za mu dan ku karɓi nan ba ku ko a dinga abin da juna ko yawa ku karɓi lamba ta nima ni ma karɓi lamba ta ku karɓi lamba ta nima bari mu haɗa musu da faɗa ku karɓi kai karɓi wannan ne karɓi wannan a karɓi lamba ta nima ai karɓi wannan ka ba wannan mana ni ba shi wannan ne to sa sifili sa nan din ma sa nan din ma ka bai mana ana rikicewa ne haka ilu to sa sifili 8 sifili ilu wato wannan fitowar ta fice fitowar albarka kuma da kuma ban manta ai wato labe duk wasu alamu sun nuna taurarinmu na arziki suna nan ta gefen gwamba ne a gabas suke wallahi a gabas suke saboda alherin da muka samu ba mu taɓa samun shi ba arzikin ka ajiye ta nan ma ai ta gwambata daban ce karamci da harkoki na kuɗi in to gabar za a gwamba kafin ka ji ko'ina to ga zai in ji wannan abubuwan suka ci gaba da samu akai na hannun harkokin ko ai akwai iya san arzikin zami a garin nan wallahi rabi kuma ka san wani abu yanzu dalar nan a ce mun sai da kowane dala ɗaya kowane dalar mu a ce mun sai da shi akan naira 1,540 hai dan buga mana rabi na buga lissafin nan gwamna hannu wani an buga ka zanna akwai mai 1,540 in muka sai da shi haka kai rabe na rantse da Allah kuɗin ba ƙaramin kuɗi bane Allah kusan riban miliyan 2,500 za mu ci to kana ji sai san barka don mun hawa hanyar arziki idan irin wannan abubuwan suna faɗo mana akai muna samu idan a kullum za mu yi harka mu buga mu samu riban miliyan 1 miliyan 2 wallahi tallahi irin duk wasu matsalolin mu in mawari wallahi tallahi rabi amma abi ya kamata a canza dalar nan ya koma zuwa naira a raba kowa ya rike kudin shi a hannun shi tunda ka ga khalifa ya gaya ma a banki ana canza dala zuwa naira sannan gurin yan canji ma ana yin canjin nan a ina ya kamata mu canja kudin mu hello kan mu je gurin yan canji ka san me sa alhaji yana zuwa gurin kar a gan magunansa zuwa mana ido kuma tana faduwa a nan tana tashi su kuma banki sun ce a tsaye take cak a banki don haka gara mu je banki a canje kuɗin mu a bamu abu duk harkan mu dinga yi da banki yanzu ya fi sirri haka ne rabi a ya fi sirri amma rabi kazan nan fa kaman kafi ne ci dan na ga tuntuni sai zuba nake kai kuma ka ci ɗaya da farko dai ka ci ɗaya na ci ɗaya ka ƙara cin ɗaya da ci ɗaya yanzu gashi nan kasusuwan da ke gaban ka wajen guda ba na yi wannan martaba ce ta unguwar zuwa ta kasan baki na tsaf haɓa sun fito da ƙarfi ina za mu je a ba mu kudin mu mana a ba mu kudin mu Wannan shirin da kuka kalla kamfanin bakin manjuye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko. Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kinga. Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita. Allah ma hawo. Kware kuwa shiga cikin Play Store din wayarka. Amarya, shiga cikin App Store din wayarki. Ku download din manhajar Data Cheapest. Data Cheapest. Ma. Sama. Tabbas na samu biyan bukata da ka gabatar min da Data Cheapest. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan naira 200 kacal. Sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NAPTIP da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest. Biyan bukata nan take. Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana, sana'a tara magani na bacin rana, sai aka sai da karkasa da zafin nema, karkai nan kai can ka kasa samu komai, karkasa ko hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai, dauri ba ta halal kabar ba ko yan kai, ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala ko tigi a gashin shanu, su yi nan su yi can kuma halak suke son samu, amma ciki sai sun kasa da zafin nema, ba a tara kudi na ce da zafin nema, ko asibika ba a toshe kunnen kurma, bar kallon samu wani ka bai samu ma, muddin in ka hada da ce da zafin nema, wayo in yayi wa yakan zaman wauta, bayan wayon karshe za ka dawo buya, ka kasa fata babu mai sayan ko ɗai ma, Allah ba mu tsare da mu da zafin nema. Ina ji bature can garin mu yayi turanci, don talk hada work smart ai shi yafi, karkai kishi hasada garin sai ka ci, sai ya bare dan ka hada da zafin nema.